banki za ka haka? Legas. Legas. Me a wurin? Kuɗi. Arziki fa na Allah ne. Mama arziki na Allah ne. Kullum kina zaune riga daban, zani daban, ai Legas na yi. Menene? Legas baba. Alin kan ni na haife ka Ali. Ka tsallaka wannan abin Ali. Ka tsallaka. Mai gida fa zai tsallake. Ba tsallakewa zan yi ba za ake gani. Shi ne ya tsallake ni ko baba ba ni na tsallake shi ba ko? Saboda ana fi kankata. Don Allah kankata fi wayo Allah. Wayo makwabta ku taimaka min yaro na. Registration abu ne so requested online. So ai mun kisa irin wannan mun riga mun saba shi. In dai abin nan dake idan ka gani maganar wai a ce an yi kisa an yi wani ne wani kan ba wani abu ne ba mun saba ganin irin wannan abu. Ni yanzu da a ce Allah zai sa wani in haɗu da hukuma su kai ni wurin abin hukuma a haɗa ni da wani kwamishina zan iya zuwa nuna gidan 'yan yankan kan ko? Kwakwardai zan nuna. Akwai na. Allah kaddara saduwan mu. To ya suna malamin ku? Ina da Sambo. Sai da za mu je da kai yanzu za ka nuna mana gidan Yaran banda abun ka wace Get out, my friend. Wai wannan ne? Ɗanka ne baba, ɗanka ne. Sannu da zuwa. Sambo, ina motar da ka siya. Ai da na dawo ma haka Allah. Ki gode ma. Sannu da zuwa. Ya haka mai gida. Ai can na baro su amalo da su Yahuda. Basu can. Ai na bar su. Sannu da mai gida ya aka yi haka. Ina ji yaran nan ga cikin hakuri a cikin. Na dawo zan ci tuwa. Wallahi zan ci tuwo. Ina tuwa ina yake. Mai gida kai haƙuri. Kuma za a yi haka. Nan da ce kai tsallaka. Ai ba shi ya sallaka ba, abun ne ya sallake shi. Yawwa. Haba mai gida. Ayi hakuri baba. Wallahi da ma na je Lagos din nan. A'a mai gida shafin ne ya sallaka shi, ai ba shi ya sallaka ba. Tashi ka shiga ciki ko? Mai gida kai haƙuri. Sai dai mu bar gidan nan da shi yau gaskiya. Ai ba shi ya sallaka abun ba. Uwa ce. A'a. Gaskiya sai dai mu tafi tare gaskiya in kana goshi nake nan ka raka ka kore ni kake kora a'a mai gida yaro shiga daki bari in sa maka ruwan ga